a kashe kawai, babu sassauci mu da 'yan ta'adda. Musin duba ka gani. Magana ake ta mazaje, jakkotu madurin wani, kun ce dubu sai ceto, kowa barko bura umai shi, enemi kun ci uwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Amma magana gaskiya ba ni jin daɗi ina ganin 'yan ta'adda na hawan waƙoƙinmu, saboda mu mun yi su saboda mutanenmu soja da kuma mutanen arziki, mutanen kirki waɗanda suka san daraja da 'yancin ƙasa. In na ga ɗan ta'adda bisa waƙa ta Allah ya isa ma ni nake shi. Na yi shi saboda sojawanmu da kuma 'yan ƙasa ta baki ɗaya da kuma mutanen kirki. Amma don me ɗan ta'adda zai hau waƙa ta? Ni asali ma da ake cewa ina zage-zage, ni su ne nake zagi, saboda in ƙara ma sojawanmu ƙwarin gwiwa cewa a kashe kawai, babu sassauci mu da ɗan ta'adda, a bige a kashe. To wannan shine Allah ya samu dace.